Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Nishaɗantar da al'umma, tarbiyya ta gunzuma, yara da manya har sama. Tsofaffi nake nufi ko taho mu shige gidan gizo. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Ɗan yara ku zo mu je, har manya ku zo duka. Tsofaffi ku hallara zo ku zo mu tafi gidan gizo. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Nishaɗantar da al'umma, tarbiyya ta gunzuma, yara da manya har sama. Tsofaffi nake nufi ko taho mu shige gidan gizo. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Ɗan yara ku zo mu je, har manya ku zo duka. Tsofaffi ku hallara zo ku zo mu tafi gidan gizo. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Gidan gizo ne gidan gizo wanda ɗan auta ke yin shirin. Sannunku, ina wuninku, ina gajiya, ya bayan saduwa, alhamdulillah. Yau ina ga yau kowa sai ya ci dariya, kuma kowa ina ga sai ya ji tausayi, kuma kowa ina ga sai ya girgiza abin ya bashi tsoro. Saboda yau wani labari nake da shi ko in ce wata tatsuniya nake da ita mai daɗi. Don haka ina so kafin ma in ce gatanan ku kowa ikar kaɗa kundansa. Ku ƙara faffan kaɗe shi. Yawwa ta kowa ya nutsu, a nutsu, a nutse. An nutsu? Ta ga ta nan kai ni kai na hasso nake in ba da wannan tatsuniya saboda daɗi. Gata nan
ba ban ji ba gaskiya. Gata nan ku. Ta shingen nan. Gata nan ku. Yawa. Gizo ne dai. Ina zaune gizo. Sai kwaɗayi kama shi. Kwaɗayin nan yana kama shi. Ya rasa yanda zai. Da ya rasa yanda zai. Ije wajen mai tsire ba shi da kuɗi. Mai tsire ya hana shi. Ije wajen mai sai da balangu. Mai sai da balangu nan ma ya hana shi ba shi da kuɗi. Izo ita gumi. Nan dama ina da kwabo 10 a cikin aljihunsa. Kawai sai ce ni na san dabara da zan. Kawai sai tafi kasuwa. Ina tafiya kasuwa sai ije wajen yan goro. Ina zuwa wajen yan goro sai ce a bani goro. Shikenan mai goro ya ce giza ɗaura aure za ka yi ne, aure za ka ƙara ne, za a yi wa giza za a yi wa ƙoƙi kishiya. Ya ce a'a, ya ce ni dai ka bani goro. Shikenan sai i ba shi goro. Ina ba shi goro kawai sai ya ce ni na can yanda janyi, ni na can kusan giza da tsamin baki ko? Ya ce ni na can yanda janyi. Shikenan sai ita tafi gidan kaza. Ice kaza, salamu alaikum kaza. Ta ce amin alaikum salam, gizo yau kai ne a gidan nan? Ice ni ne a gidan nan. Ice goye na kawo miki, ina gayyatar ki biki. Sai ce to gizo za ni bikin nan amma da sharaɗi. Sai ce menene cije inki? Shi ne ce kakka gaya wa muzuru wannan abinci. Ka ba ya ji an gaya mujuyin mai ana ga yakkaji ya ji an gaya wa mujuyu. Shikenan ya ce to shikenan Allah ya kamu. Shikenan sai ibata goro, bai kaza goro. Ina ba wa kaza goro. Shikenan sai suka fara, aka je ana zuwa sai aka tafi gidan wannan tafi gidan kusan gidan waje kawai sai tafi gidan muzuru. Kaga ya ci amana ko? Ina zuwa gidan muzuru ina sallama sai muzuru ice miyaw, ma'ana wai amin wa alaikum salamu. Ina zuwa ice to gora na kawo maka masu kamar maza. Shikenan ina zuwa sai ya bashi goran nan ice to abinda nake so da kai kar ka gaya wa kare. Ice ya danje gaya wani kayen me za a yi wani a gayyaci, ana gayyatan majaje ya ja an gayyaci wani kayen me. Shikenan sai ce to shikenan na gode Allah sanya alheri, sai mun zo. Shikenan sai suka tafi. Ina zuwa ku sai na zarce gidan kare wa ai ku sai izarce gidan ina zuwa gidan mu kare ko ina zuwa ice salamu alaikum. Kare ice wane ne kun gane ko? Ina shigowa ice kare iyayen farauta. Ice lafiya. Ice to na kawo maka goron biki ne da haka ina gayyatar ka biki ai na kofar gidana. Shikenan na gaya ma aka zo ana zuwa da kare ya karɓi goron nan. Ce abinda nake so da kai kakka gaya wa kura. Ce kura ana yayin masu abu ya wa zai gayyaci wata kura mayya, shikenan ce ai ba za a gaya wa kura ba. Shikenan ce to shikenan ba komai. Ina zuwa ku sai na zarce gidan kura. Ashe kuna fuskanta kawai sai zarce gidan kura. Ku saurara duniyar dan auta TV, abin kalla don nishaɗin kowa dangi.